Wai ke ba na ciki koma gida ba? Ni gaskiya babu inda zan je sai ka bani kuɗin cefane. Kamar ya na baki kuɗin cefane? Na ce miki yanzu zan je masallaci da na koyar da mutum 2 zuwa 3 aka ban kuɗin sadaka, yanzu zan biya kasuwa in sayo miki kanzo ke jika ki sha. Yanzu kai mai gida tsaban baka da imani har sai na jira ka je masallaci ka musu wa'azi an baka kuɗin sadaka. To ban gane ba ma. Ina garin da na ban miki ya rage jiya ki jika shi ki sha, yanzu zan je masallaci in dawo in kawo miki abinci. Kullum in yi ta shan gari a matsayina na amarya bayan kayi wa babana ƙaryan cewa kana saida ba kasuwa yadda ya baka ni, kuma yanzu ka zo ka ce sai an baka kuɗin sadaka a masallaci ka zo ka ciyar da ni. Ni gaskiya wallahi babu inda zan je sai ka bani. Na gaya miki ki koma gida, an ba a ga shingoi a gida ba a gaya miki cewa aure ibada bane. To ibada ta ya za ka yi ibada kana cikin yunwa? Kenan yunwan ne ibada. Ok, ni ne dan yunwa. Ni gaskiya jiya haka na haƙura na ƙi shan gari na baki kika sha kuma ki ce min dan yunwa. Ni gaskiya ba zan iya zama da yunwa ba. Wallahi mu je kawai ka bani kuɗin. To yanzu in sake ki nake je gidanku? Da ciki zaka sake ni, ka taba gani an saki mata da ciki? To, na gaya miki ki haƙuri, yanzu zan je masallaci da an yi sallar la'asar na dan karantar da mutane. Aka dan samu wani ya dan ban sadaka 2-3 zan biya kasuwa in so ko kanzo ne mu jika mu sha. Gaskiya ni ba zan iya zama da yunwa ba har ga Allah. Yanzu ya kike so a yi? Ka je kasuwa inda kai wa babana ƙaryan kana sai da abu, ka je ka siyar da abin ka kamo kuɗi in siya abinci. Ni fa malami ne a garin nan akalla na karantar da ɗalibai sun fi trillion. To kuma yanzu ki zo ki gaya min wani kabli da ba'adi? Dan Allah ya kai mu rayuwa kin san karar da nake karba, hakuri nake yi, tawakkaltu alillah. Kai tawakkali yanzu kai ki tawakkali yanda Allah ya kaddara haka yake faruwa. Kin gane? Ka taba ganin mutum yayi tawakkali da yunwa? Ni gaskiya a gidanmu ba a horar da ni da yunwa ba har ga Allah. To yanzu ya kike so a yi? So kike yanzu duk inda zan je in ki bi ni? Ni gaskiya gwara in bi ka ko cikin masallacin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan zata tona min asiri. Yanzu kawai sai a dinga cewa ga malam can da mata kawai kin tona min asiri. Dan Allah ki koma. Yafi wallahi babu inda zan je sai ka bani kuɗin cefane. To shikenan. Na san dai ko talauci da ya san babu. Yanzu ni dai yanzu na san ko talauci ya san babu kam. Ki ko yanzu ke me kike nufi? Ni yanzu kawai ka bani kuɗin cefane dan wallahi ba zan iya zama da yunwa ba. To ni dai na san cewa ko talauci ya san babu. To ke yanzu me kike nufi? Ni yanzu kawai so nake ka bani kuɗi in yi cefane dan wallahi na gaji da shan gari. To shikenan. Ni dai na san wallahi ko talauci ya san babu. Bani da shi. Yanzu kila wakala ne in naje masallacin ma ban sani ba ko za a ban sadakan ko ba za a ban ba, amma ki hakuri na miki alƙawari insha Allah zan samu abin da zan biya kasuwa in sai mana kanzo. In Allah yarda. Yanzu kai dama makaryaci ne? Me kake zuwa ka wa'azantar a masallacin? Kenan ƙarya kake koya musu da kamar ya ƙarya? Ina shahararren malami a unguwan nan ba wanda bai sanni ba kina faɗa wannan magana, in wani ya biyo ya ji ma kin zuba min da mutunci ai. Ka je ka ce kana saida ba a kasuwa zaka iya rike ni. Haka ya ɗauke ni ya baka ban musa ba. Kuma yanzu ka zo kana horar da ni da yunwa, gaskiya ba zan iya ba. Nan gaba duk inda zaka je ko cikin masallacin ne gwara mu je wallahi. To yanzu in sake ki wuce gidanku ne ko yaya? Da ciki zaka sake ni? Au, ashe kina da ciki. Ikon Allah. To yanzu abin da zai faru kin gane? Ki yi hakuri. Mare tunda dai mun dan yi faɗa mu dan sako ko ba haka ba, ki dan yi hakuri dan Allah. Ni fa babu sako. Ki koma gida yunwa ya dame ni, kawai ka je ka nemo kuɗi ka bani in yi cefane in siya abincin da zan ci. Kai ƙara, ya ƙara. Talauci bai ba. Wallahi gwara kawai ka nemo kuɗi. To yanzu abin da zai faru kin gane? Yanzu ki je nan da minti 15 zan dawo. Zan san yanda zan yi in sayo mana ko kanzo ne. Ki dafa dan Allah, ki haƙuri. Kanzon zan dafa? Haba hajiya, ki haƙuri dan Allah, ki haƙuri. Kin ga abin kunya ne a ce malam ya duka wa matar shi akan titi. Amma dai ki haƙuri da Allah, ki koma ko kanzo ne na je na so. Kin ji ko? Wallahi na baka minti 2 ka je ka nemo kuɗin da zaka zo ka bani in siya abincin da zan dafa in ci, ba dai kanzo ko garin kwaki ba, na gaji. To na yadda ki koma gida, koma gida. Wallahi in baka da wuri ba ni zan iya sa hijabi in je har cikin masallaci. Na yadda ba zan ma kai minti 15 ba yanzu zan dawo insha Allah. Allah ya yarda.